ce kaɗai ke burge ni masoyata. Ai haɗinmu na Allah ne, ƙaryar mutum komawa ne, tsiran gini tsiran zane da ni da ke waza ya raba. Allahu sarki shi ya haɗa, hakan ki zan iya jure faɗa, kuma da wani ne ta haɗa. Ki bani sakin ji yar gata, sarauniya a cikin mata, auren ki shine manufata. San ki a rai Allah ya saka, shi yasa fanje bani gani. San ki ya fi jijiya da jini, ko a asibiti in an kai ni ba a gane ciwon menene. Wallahi Allah ina son ki, zan iya komai duk ranke, duka haɗari bai wuce naki, a ce suna baki amsawa. Wallahi Allah zan yi fushi, idojin shi zai wuce garwashi, ba ma batun ayyarar rashi, ya idan aka ce ke za a taba. A raina kin zama personally, irin na musamman basically, na baki kaina tautikali, wuri na rai samun ki haba. Ki zama tau dole in yi rawa, ran aure dole a yi hawa. Na samu wadda ta fita kowa, ba kamar kiyola har taraba, bare Kano ma kyauta nan, irin ki san ban taɓa ganin. Ko daga aljanna ce aka ban shugabar mata na da za a raba. Idan da ke duniya na san tabbas na ci gari, turan da zuciya ta ganki ki san mallakinta take marari. Babu ke wanda kowa, idan da ke na fi kowa, da a ce ke majnuni ya kalla da na mishe shigawa. Ƙaunar ki nake kuma da rai da jikina nake, inda rai na san tabbas addu'ar Rabbi zai karɓa.